Wa a kujera ku rika yi. Wa shiga. A kawo da duk abin da zai sa su dan samu a dai matsayin. Ku cire mu wace yari ne? Da ji a kwashe su. An ce a girgiza ya ne? Yawa. Yes. Wai ban da kashi. A sa mana waƙan Usaina.